wallahi tallahi an tashi lafiya ya gogari sannan za a kira ku akan haka a'a idan an kawo katin za a kira ku tunda muna da son ɗauka gurin mu ba yau ba ta shi kenan layi yawa gudunmuwa da kuka bamu domin mata ku ne zabe saboda haka ta tashi ya tamfa wata takarin mu duk da haka na mu ga mu bara mata baya kuma duk wanda ko san mun bashi wannan abu albarkan manzo Allah sai mun saka mu da alheri ko duk wata wanda ni da ka tana ta insha Allah idan Allah ya kai ga mai gidan mu zuwa ga nasara insha Allah sai mun sa ya ba ta aiki ko da shekara saboda Allah kai mana jagora Allah kai wuce da gaba Allah ka ba mu nasara saboda haka ni duk inda mata suka yi sura ne kuma sura da tafiya ne saboda sura ne da kuma sura da Allah ka ba mu nasara Allah ka wuce mana gaba Allah ka ba mu abin da muke nema saboda haka mun ji Allah ya nuna maka soyayya Muhammad Abubakar Adamai saboda kuma kun nuna mana sabon da tun da ba ta fara kula na kai kudin wanda kuke yi har yanzu mata ba su fara zuwa daga cikin garin Adobe ba albarkan manzo Allah sai mun san gida ta ta ko da alheri kuma duk wanda mutum ne ko da wanda da ta ta kowa za mu ba ta albarka da mu samu tsara da Allah ba ko to ga ku bi taro da mana Allah ka wuce mana gaba Allah ka sa mu dace na gode Allah ya saka mu Allah